kaɗa nonon shanu, gidanmu ba a kaɗa nonon shanu, ko an kaɗa ma ba ma sha, saboda me ba a sha, saboda ƙarnin nonon nan, ladidi ko ya ki kashe. Muke so da gani ga turare mai kyau babar ka ta so ta maka shi ina ɗauke ka ba ni kaunar in aje ta yi goshi dukiya gidan ku an tara maka amma hancin ka ya yi tsini da yawa ta yi gadon ka karka hancin allika maka. Wanda yaran namu a kyakkyawa ne, ko in dai wasa ne, wasan ganganci ne, sannan kuma yawa ne, balle ke kina ji ba ke komai ba. Aikin girma su ɗan girma, ko mai girma ni kai na gaba zo ga dari duma na shan kiɗa ma ka ɗan kwanta ka huta ka ɗan ɗana daɗin rayuwa. Kalata, kawayen shi ne suke ta kalata, jikan mutu ne ake wa mugunta, shekara su kara daga yau su dena, mai ainihin ban sani ba, mai ainihin ban sani ba, don ba su yi kai a bayan idona. Kaji baya ya ki ka juya baya. Ana yi wa jaririn mabiya, aikin da kike yi kin gajiya, kin bari ana kusa ɗan cikina. Kalaman jiyan baya, da kin yi su sai in gajiya, a kan kafa ba na sanya, ƙaunar ka yau ta koma hadiya. Kaliban cewa komai ya hawa una kanta ita kuwa. Ayaraye mu muna murna don mun zama shakallo. Ba mu dan goya idan uwa ta yi na kunya, ku ba mu ba masanya kuma da dan makamar kwallo. Allah ka wurin auren sannan yi kallo.
zuwa asibitin nan dan kawai dai na ga gidan ba kowa ne duk gida babu kowa ko ai